Kowa ya fara magana akan Jaruma Momi Gombe yar madugo ce. Ku danna mana subscribe kana ku taba alamar gararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Momi Gombe jaruma ce mai farin jini a masana'antar Kannywood, amma tana so ta bata rawarta da tsalle kamar yadda muka ga ta yi wani posting a shafinta na Instagram. A gaban postin din da ta yi ne mutane suka dinga tofa albarkacin bakin su, kamar yadda muka gani waɗansu suna ta magana kamar haka. Momi Gombe post Sunu Soska 442 a lokacin ɗaukar waka mai suna mutunci. It is awal 22 kallo ya koma sama. Momi Gombe sai ta mai wuta. It is awal 24 kallo ya koma sama. Momi Gombe sai ta mai wuta. Fati Abubakar tam ina dai jira. Momi Gombe Fati Abubakar oke. Ibro Liski official Queen of Kannywood kin sa kowa ya shiru.